haba wannan wawan ya ki nuna mana inda yake gashi kowane lokaci sun naka zai iya dawo. Da gida ba mu karfin zai faɗa cin naka ai sai dai mu gudu kawai. Kai gudu kaga na ma kama da mai gudu ina tambaya kaga na ma kama da mai gudu ai gudu sai kare sai doki sai dan da bi da hakika ba inda zan kuma zan tela dan ba dole sai mun kawar da shi za mu kashe shi ba gudu ba ja da baya. Kai wani ke gani can cikin ciyawa kamo ta mana. Yau ta hada ja'in ja, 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 yau ta hada ja'in ja. Gani suke ba za na iya ba, ina faɗi wai ba za na cika ba, ina taho ni ba zan wai ga ba, ko wata bani ba zan kyale ba. Dalla na su kamar wani shege an ɗauki rai a gaban ka gaba ɗaya ka fita ayyaci. Na cinye kanwa kula ba haka rai ya so ba. Karo na farko na yi abin da ba haka rai na yake so ba. Ba da biya ta bace cinye mutane, amma ba ni da zaɓin da ya wuce wannan. Dole na cinye kanwa kula domin ya ɗanɗana zafin rabuwa da ɗan uwa. Ka wuce lissafinsa, duk wanda ya ja da kai ya ja ma kansa wahala. Hello, ya kai ne? Lalle ƙura ya tashi. Zan sanar masa. Da gida an kama Ababa, kuma nan ba na cikin keji. Kuma lamba yana keji. Ranti akwai markabuda da kamba, lissafi na yana nema ya kwaci. Da lauje cikin naɗi. Mafesa. Mai gida. Dole mu shiga da gasar ne. Mai gida. Da kallata tana nema ta tsakwalkwali. Mai gida. Kai kilodi. Ba mu da zabin da ya wuce wannan. Ja'in ja. Yau ta hada ja'in ja, yau ta hada ja'in ja, yau ta hada. Hello Fadila. Ina ji. What? A gida? Ba zai kira Usi da Ali. Ina zuwa. Gani nan zuwa.
Ba ki kai ga sanin ko ni wace ce ba. Har kika rasu. Ta yaya haka ya faru? Na gaya miki dinga bibiyanta duk inda take domin na san cinnaka zai waiwaye ta. Ina iyakacin bakin kokari. Kawai dai yau ɓacin rana aka samu har hakan ta faru. Sai sa na ce oga ka bar kes din nan a hannu mun fi fadila gogewa amma ka ka bar shi a hannu. Ya isa bar wannan magana. Kusi ku kai ga wannan mutuwa ne. Ok sir. Fadila ina mamansu ne? Ta fita hayyacinta. Mun tura ta kwastar tun ɗaza. Shikenan zan yi trekking ɗin cinnaka. Bar wannan a sannan wannan kisan ya zama secret tsakaninmu. Ba na so kowa ya san an yi wannan kisan. Ok sir. Inja Allah annabi yanzu abin da kai ka kyau. Wurin kam kam. Kai Audu ke faruwa ne na je dafa kura na gurin ya yi jina. Shara dan bara uba. Shara. Tunda ka tattara kowa shara kowa na gama. Wallahi ba abin da ya bari. Kai ma wallahi ke ta kanka. Kai na kata wai ne ta kai shi din. Shi din banza yaushe ya zo garin nan duk wani iskanci ne yake kallon shi muke na rabe na Allah. Wallahi tallahi haka wanda sai wanda. Wallahi an Alkur'an nan cije ka. To ni ina ganin nan dan wannan bala'i yake. Allah. Au. Kaga har mare ma da kuke aiki. Wallahi ta ma gama da ita dan ya kashe. Kat. Da haka ni kaga wucewa ta nan. Kai in tambaye ka. Wai wane ne wannan cannakan faɗa min shi? Kai ba wannan magana sai dai kawai mu je mu nemi jini. Ba ka faɗa min ba kenan. To mu bi ta nan. Ran zama. Yake lodi. Yau ta hada Zuba idanuwan ka tun mutane da mutane ka har da wannan a lissafin bula Yana sa kuma yana basuwa gani suke ba za na iya ba na faɗi akwai jamayya na cika ba za mu shiga cikin ba zan wai ba a fesa yage a fesa tani a fesa ba ka magana tuta kai wallahi a wuya na kilo din yanzu nan zan iya ma aiki mai gida kana gani abu da mai gida kana dalla ku rabu da ni dalla da wannan kwala ba kusan yanayin da muke ciki ba kai bar wani shegi wadda ta na kiyamu kada ka bari ko mutum ka yi musamman dan aure kuma bulakalinka abin da kake jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh da farko sunana Muhammad Kabiru Usman wanda aka fi sani da mai buje sannan kuma producer na fim din Ja Inja masoya maza da mata na kasashen waje da na nan gida Najeriya muna mai baku hakuri sakamakon dan wani gyara da zamu gyaran nan zamu yi shi ne saboda ci gaban ku kuma saboda ci gaban da faranta muku rai
dangane da sabon fim ɗinmu da muke kawo muku a tashar mu ta kafar Hausa TV ma'ana Ja'inja. Fim ɗinmu kamar yadda muka saba muna ɗora shi karfe 8 daidai na ranar Laraba. Duk ranar Laraba yake ba karfe 8 daidai. To bayanin da muke so muku ai mana afuwa ai mana kyakkyawan fahimta. Za mu ci gaba da ɗora muku Ja'inja a karfe 9 na dare ranar Laraba. Insha Allah. Kuma muna mai roƙonku da mana afuwa dangane da wasu 'yan tangarɗa da goga ana samu. Hakan yana zuwa ne sakamakon yadda za mu yi sai tashi mu yi shi da kyau domin mu faranta muku rai. Dan rayuwar mu da lamarin mu gaba daya a harkar fim din Ja'inja sai da ku. To in babu ku kun ga mu ma babu. Haka zalika in babu mu ma babu ku. Amma wani na dusa na fim din Ja'inja saboda haka kuma jarumi a fim din Ja'inja wanda na fito a dan Audu. Ja'inja ne. Man ka kalla Ja'inja, ka kalla kai hakuri ka kalla Ja'inja. Kai hakuri ka kalla Ja'inja. Ja'inja za ta za ta Ja'inja. Very interesting movie my guy. Watch it. I go by the name Avi Arima. Yanzu an shigowa za ku kawai shi yana tsaye yana abin nan. Kai. Ku ga mutum da wallahi na kama cin naka. Kafa ta kafa shi. Wallahi sai na Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kamar yadda ya bayyana kuma kamar yadda kuka sani na rago na yan sulta inkiya tafida. Wai suka ce cinnaka karkashin web series din Ja'inja. To dar ne masoyan mu maza da mata Gombawa, Arewatawa, Nijarawa, Zazzagawa ta ina. Muna muku albishir saboda mun dade muna jin korafin ku ina za a samu postan Ja'inja, ina za a samu postan Ja'inja. To nesa ta zo kusa. Postan Ja'inja mun gama kammala ta a yanzu haka ta yi ready. Idan kai mai sari ne, idan kai dan dalodin ne, idan kai masu siya ɗaiɗai ne, yanzu postan Ja'inja ta yi ready. Kuma muna yi muku albishir ga mutanen farko da suka yi yunkurin sayan postan Ja'inja akwai garabasa a gare su, amma wannan garabasa tana kan mutane na farko ne kadai. Ga masu sari za ku iya neman mu a wannan namba. Ga masu siya daidai za ku iya neman mu a wannan namba. Amma ku sani dan Allah wannan namban abu ne wanda ya shafi posta na Ja'inja kadai. Wannan namban abu ne wanda ya shafi posta na Ja'inja kadai. Wasu ya muna tare da ku da rabbana. Dawa lalo ya ce wai mu za mu taka turi za mu je farauta yanzu. Kai ya bar farautan nan ni ina gida ba wani farautan naman daji. Na gida ni mutum zan farauta. A ranzu. Ya area. Ka nemo yarinyan ko baka nemo ta ba ka? Maryam fa na duba ta lungun ma mai gida ban same ta ba. Amma akwai wani kodi ta can ma ta inda take zaman nan. Ta gefen laban nan ma na je ban ga yarinyan ba. Ka bula koro saman unguwan nan ba zan ta ba. Ai mai gida ga ma na dudduba ta to amma Allah ya rawata in dai tana yawo kai ka san can za mu haɗu da ita. Warin yara ma yarinyan nan nemo ta shine mafi sauki a rayuwar kai ne. Saboda yarinyan nan ita ta sa aka kama ababa barin ta hadari ne. Diyan ta za a yi ka nemo yarinyan nan. Ba wani abu insha Allah mai gida zan duba yarin nan kuma zan tura ita. Amma ni yarin na sore ma mai gida ka fahimta. Ka san shi in yaron da shi baya ji ya kamata a ɗana mai ko kaɗan ne kuma ya san shi ya san abin da yake ya san waye me duniya take ciki ko ba haka ba. Amma bai kamata a ce kaman ka a ce wai har yarin za ta ce wata kai ka san ƙarya ne kana da ninin carbi dan durin kwa kowa ya karo da ni kai ka sani zai yawan maganganun rashin gane ko ba haka ba. Ka gane karka damu ya lamba a lamba ce bai kira ka je ka sa mai hudan nan za mu canza mai guri hudar da na ba ka sa mai saboda za mu canza mai guri. To ba wani mai gida maza ma da hankali gare ni ma ganganci ne.
yau ta hada yau ta hada yau ta hada yau ta hada. Wai ni kan a gidanku ba wanda ya gadin jarumtar kuwa? Me yiwa ni ce? Garanti. Lalle kam. Saboda ke kam kin dauki komai kamar fim da an ce action kikan kafta. Ni buri na yanzu shine kama gama wannan sashe sai ina son zama yar jarida mai kawo labarai na hatsari. Ni kam kin ga na zamo na hannun daman mataimakin mai kawo rahotanni masu hatsari ko? Kai zo mu tafi zo mu je Yau ta hada yau ta hada yau ta. Gaskiya kina kokari sosai. Aikin da kowa yake gudu, ke kike kokarin yi. Ba uga da Allah karka da ina son kawo ƙarshen da ake barki a cikin yankin namu. Kawo hujjoji kawai nake biya. To shikenan ki kiyaye domin gudun kada ki fada cikin tarko. Insha Allah za a kiyaye. Kuma uga da Allah ina son haska mishi Kuma? To shikenan, in haka ne babu damu. Insha Allah zan ba da dama a haska mishi. A kiyaye sosai ko? Yawwa. To kai kuma babu wani labari? Ga ai nake ba ta kariya. To shikenan, kace kun zama jarumai guda biyu kenan. Eh? To shikenan ku gaida gida. Na gode ko? Yawwa. An ajiye lamba a wajen nan. Mu da dukkan alamun ba a daɗe da kwance shi ba. Gaskiya ne ne. Mintuna 5 da suka wuce. Mutane sun yi rayuwa a nan. Ma mai gida baka tunanin da sa hannun bago cikin wannan lamarin? Wannan shine tunani na a fesa. Tunani na ya zo ɗaya da naka. Mu je jahannama babu. numfashi kuwa. Kana numfashi. Ko? Numfashi. Kana numfashi. Sai bi. Mai gida. Wai ya ka shaka mai abun nan ne, ina ga dan ya dawara da yawa. Mai gida na sa mai kaya da yawa. Na sa mai da yawa. Ka sa mai kaya da yawa. Me dalilin haka? Ai mai gida bai kamata a sa mai kaya kaɗan ba so ko mai gidan sai gani ya san ba magi ba ne gare mu ba. To girman haka ne. Kana ji? Ina jin ka. Zan ji in dawo. Saboda abin da nake so kudincin naka za mu bi ta kansu kawai za mu kashe su za mu bashi da lamba. Amma yanzu zan shiga kwarin mai lamba in je in dawo. Yar ne kowa ya zauna yanda cif ka gane. A batun Black mai gida. Black ka bani ni zan ji da shi. Wannan ganin da ta wace.
kar ka damu komai zai yi kiliya amma ni zan ji da shi ina zuwa ku jira ni. Allah ya kare. Black. Nesa daga lamba. Yana ba. Ja za mu dinga kawo muku a duk ranar Laraba a cikin tashar mai suna kafar Hausa TV. Ja.